motar nan. Ka san harka ta ne ba na san delay. A yi abu a mutunci da shaf kuma a yi a gama. Ka ga mota. Yawwa. Sai ka duba gani in harkar za ta yiwu kawai a yi a wuce wajen. Yawwa. To haka nake so. To ka san yanzu me ya rage? Harka. Yanzu da za a yi kasan me za a yi? Ya magana kuɗi. Yanzu ka haka nan ban ma transfer. An gama. Ba yi mun sa wani ɓata lokaci kace na ce ba. An gama. Wadi. 21. 08. Shi ne. Ba gani. Maza? Ba gani. Tura. Shi ne. Yawa duba gani na tura. Ai har na ji alat. Masha Allah. Yawwa. Kuɗi sun cika. So yanzu ni dama akwai wani gu da nake sauran zani. Zan yi tafi. Duk sanda ka tashi sarewa kawai ka zo ka sara. Ba wani matsala. Ni na wuce. Ko da gasar na fara ta. Kai sauri ka yana jiran ka fa. A daman kana kusa ma kenan. kusa. Yanzu wannan mota nake so a fassara ta. Kai za ka tire su. Tire nan bangaren tire kan gwana. Kai. Waye ya kawo ku garejin nan? Me kuke yi kuma a garejin nan? Haba mai gida. Wannan mota ce muka sa kuma kaga Kai, waye ya saida muku mota a nan ban sani ba. Ni da gareji na wani ya saida muku mota ban sani ba waye. Gareji ka kuma? Yanzu mu ce bayan da baki haka ya sa wani riga baki da wani wanda ya saida mun mota yanzu ne mai transport din sai wuce. Okay, dama a garejin nan an dade ana mana sata. Ashe dama ku ne kuke zuwa kuna mana sata, kuna dauke mana motuna da karafuna? Ashe dama ku ne? Haba oga kai kalle ne sai gani kaga mun maka da masu sata shi wani sosai da sauransu. To yanzu abin da nake so ka kira mutumin da ya sayar muku da wannan mota din, ka gani sai in tabbatar da cewa sai muku aka yi. To domin akan na riga na sa na mun ko ba kawai je yayi ina ga DPO ne zai raba mu da wannan case din, ka gane? A DPO ba zan kira. Ai zan gane mutum. Zan gane shi. Na riga na san mutum. Ai ba sai ka DPO ba. Allah cire hannunka daga kiri. Allah. Na riga da na san bari mu je. Ne zan ga mutum ba da mu kare. Ku je ku kira shi ina nan. Ku je ku kira shi ina nan gurin. Kawai haka kuke yi zai ku dinga mutane sata, kuna sace mutane abubuwa a gareji? Haka ake yi? Wannan ba za mu kawo da wannan mutum madan fili da ya da mana mota. Yanzu abin da za a yi yanzu tun da muka samu kawo gurin nan in muka koma da yan sanda za mu je kawai mu bari muna nan guraren in dai kere na zabo na wutun dole za su haɗu. Ina nan zai zo sai ya shiga hannu, amma duk wanda mutum ne bari na kama shi zai sanya ake yi. Ka bar shi kawai mu wuce kawai mu rabu shi ba mun koma ba. Mu wuce kawai ba sai mun koma ba.